amma da farko bari mu faro da batun siyasa a Najeriya. 'Yan takara kan kwashe tsawon lokaci suna neman a zaɓe su domin kama madafun iko a matakai daban-daban a Najeriya. A jihar Katsina akwai Sanata Yabubu Lado Danmarke wanda ke neman kujerar gwamnan jihar tun a shekara ta 2011 kuma har yanzu gwiwoyinsa ba su sare ba. Akan haka ne wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya duba mana irin wannan juriya ta 'yan siyasa cikin wannan rahoton da ya aiko mana. Yabubu Lado dai ya tsaya takarar neman gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2011 da shekara ta 2015 da kuma shekara ta 2019 a jam'iyyu daban-daban, sai gashi kuma yana ƙara nema a wannan zaɓe na shekara ta 2023 mai zuwa. To ko menene manufar Yabubu Lado ga Katsinawa idan ya samu ɗarewa karagar mulkin gwamnan jihar? Ina ma mutanen Katsina albishir kuma ina musu murna yanda suka samu Yabubu Lado Danmarke zama takara a jam'iyyar PDP, saboda Yabubu ɗan kasuwa ne, yana so ya kawo kasuwanci a jihar Katsina, Katsina ta bunƙasa saboda gwamnati ba ta iya riƙe mutane sai kasuwanci. Kamfanoni da kasuwanci da ci gaba shine zai riƙe al'umma, bai kamata al'umma ta dogara da gwamnati ba halin da ake ciki yau. Yabubu zai jajirce ya ga yadda ilimi zai haɓaka ya ci gaba. Yara suna yawo, jarabawa, kuɗin jarabawa sun gagara. To ina tabbatar ma idan Allah ya ma Yabubu Lado gwamna, wannan abin zai zama tarihi. Kuma ina tabbatar ma da cewa idan Yabubu ya zama gwamnan jihar Katsina, kowa zai kwana gidan shi lahiya. Haruna Garba da aka fi sani da Dogo na Marayi na daga cikin hadiman Lado Danmarke. To ko me yasa Yabubu Lado ya dage kai da fata sai yayi gwamnan jihar Katsina? Ganin wasu na zargin da kakar zaɓe ta wuce. Samsam sai addina jin ɗuriyarsa har wala yau ga Dogo na Marayi. Dan yana so ya bar tarihi, ya aiki na ku zo ku gani, kuma ya bar ma mutane abubuwan na more rayuwa har ƙarshen rayuwar shi. Yabubu yana da experience da yadda za a mai da naira ɗaya naira biyu jihar Katsina ta ci gaba, kuma ina tabbatar ma Yabubu zai dogara da kuɗin jihar Katsina ba. Yabubu zai dogara da ƙasashen da zai jawo a zo a gina abubuwan ci gaba a Katsina, cewa idan dan samun duniya Yabubu ke so ya gwamna, ka tabbatar da gaba yau Yabubu bai neman gwamna. Ya kake gani idan al'ummar jihar Katsina ba su zaɓe shi ba a yanayin rayuwa? Idan ba a yi zaɓe Yabubu a gwamnan jihar Katsina, to mutanen Katsina sun yi asara, saboda babu lokacin da Yabubu ya fara takara mutanen Katsina sun yi underrating ɗin shi, amma yau baki ɗayansu sun yarda Yabubu na da capacity wanda zai zama gwamna. Al'ummar jihar Katsina dai na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan takarar ta Lado Danmarke. Sunana Honorable Suleiman Ahmed Muduru, ina tabbatar maka wannan takara ta Sanata Yabubu Lado Danmarke an zo wurin yanzu, saboda kowa ya raja a cewa ya jajirtacce ne, ya tsaya kai da fata, bai fasa ba, ya dage kai da fata sai ya yi wannan gwamna. To muna fata yanzu Allah ya kawo lokacin. Sunana ɗaya ba Ibrahim. Lado mai ƙaunanmu ne, mai ƙaunar jihar Katsina ne, mai ƙaunar ci gaban Katsina ne. A ko da yaushe dare da rana yana nan yana tausayin talaka. 2023 da izinin Ubangiji zai ga ruwan ƙuri'u. Su ma masu fashin baki kan harkokin siyasa irin su Shehu Ladan Ami Malamfashi na da irin nasu hangen. Yabubu farko an yi canza su Lado, aka zo aka yi haska su Lado, aka zo aka yi kama su Lado. To yanzu shine mutane suke ganin cewa yanzu ya kamata dan Allah a yi kyale mu Lado. Wasu kuma suna ganin bugawa fa yau a yi gobe, ja da bayan rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Domin in ka lura shi kan shi lamba ɗaya wanda ke rike da ƙasar nan yanzu ai haka aka yi, aka buga 2003 aka buga 2007, amma yau kaga gashi Allah ya to wala Allah ba mu sani ba, kila wata rana a yi wasu shekaru da jihar Katsina za ta angwance da babban gwamnanta Yabubu Lado Danmarke. Game da takarar ta Lado Danmarke, Yabubu Lado dai zai fafata da 'yan takara kusan guda 5 a jam'iyyu daban-daban a jihar Katsina a zaben shekara ta 2023 mai zuwa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.